a zama amma jagaban kwanta gora. mai sola ya gode Muna kiran ka ka dawo. dan ka karasa aiki Ushe shi bar gama shegu da mai sola mu muka saba. ka sa iyayenmu mata a empowerment sannan bugu kare ka yanta duk delegate wasu ma sanadinka sun canza environment mu mutanen zonsi walla mun yi achievement na faɗa kan ne dan na riga na duba Jagaban kwanta gora. mai sola ya gode Muna kiran ka ka dawo. dan ka karasa aiki Ushe shi bar gama shegu da mai sola mu muka saba. har masallatayya mai sola ya gyara sannan ginin asibiti mai sola ya kara a yanayin aikinsa baya nuna gadara mu a zaben gobe ba mu maka jara zo ta maimaita mu muna marhaba yawa Jagaban kwanta gora. mai sola ya gode Muna kiran ka ka dawo. dan ka karasa aiki Ushe shi bar gama shegu da mai sola mu muka saba. masu aikin hannu mai sola ya basu dukka kayan aiki don su kare kansu wasu yayi musu jare sun kasa a asusu wasu yan siyasan ga mai sola ya fi su kar mu yarda su zo nan arzikin musu dewa Jagaban kwanta gora. mai sola ya gode Muna kiran ka ka dawo. dan ka karasa aiki Ushe shi bar gama shegu da mai sola mu muka saba. yawan su scholarship ya baiwa yan boko kar mu yi sake karshe kuma mu je biko 2023 jama'a mu yo dako yara maza mata rabu kai mana iko duk mu yo mai sola dan da shi muka saba Jagaban kwanta gora. mai sola ya gode Muna kiran ka ka dawo. dan ka karasa aiki Ushe shi bar gama shegu da mai sola mu muka saba. ya gyara makarantu ka ji bawan Allah lamari na mai sola sai kawai hamdalla dan amanar zonse mu da kai muka kulla ga dare haske sanadi na mai sola mulki na dan Idris mu ba mai kai ba Jagaban kwanta gora. na gode Muna kiran ka ka dawo. dan ashe Ushe shi bar gama shegu da mai sola mu muka saba. kyautar kudi mota mai sola ya sawa ayyuka ya bayar kun ga ba shi da aiba ni ma ina sa rai kuma babu tambaba dama a tun asali bai saba rowa ba zai ce ta hodana shiga can kaɗan duba